Jama'a masu kallon dadan din shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkanmu da warhaka. Ni ne Umar Muhammad Karaci. Kamar da aka saba dauke da shirin namu na Turmin Danya. Kamar da ku sani shirin Turmin Danya shiri ne wanda yake gayyato muku baki kwararru domin mu zauna su mana sharhi akan al'amuran yau da kullun. Da tabbatar da cewa sun mana fashin baki tare da warware mana zare da abawa musamman akan abubuwan da za su taimaki al'ummar kasar nan. Kokarin ganin an ciyar da kasar nan gaba. Shirin Turmin Danya na wannan sati ya gayyato muku wani babban mai ruwa da tsaki akan harkar tahiyar da harkokin banki na musulunci. Wani daya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka a kokarin ganin harkar banki ta bangaren musulunci ta kafu ta kuma tsaya a kafa da kafafunta a nan Najeriya. Bakon shirin Turmin Danya na wannan sati shine Sani Aminu Dutsinma wanda shine babban shugaban bankin musulunci da kuma hada-hadar kudi ta bangaren musulunci na Najeriya baki daya. Hasali ma za a iya cewa su ne waɗanda suka tsaya tsayin daka ko kuma shugaban da ya tsaya tsayin daka a kokarin ganin harkar hada-hadar kudi ta bangaren musulunci ta kafa a kasar nan tun a tsohon bankin nan na Habib Bank. Ranka dai mune ma baka da zuwa wannan shiri. To Umar assalamu alaikum. A ranka dai kamar yadda na gabata shirin namu na wannan sati zai mai da hankali ne akan harkokin ajiya da kuma yadda addinin musulunci ya buƙaci a yi a matsayin ku na shugabanni. Amma kafin mu nisa a shirin zamu so kai mana shimfiɗa akan tarifin kafuwa harkokin ajiya ko kuma harkokin bankin musulunci a Najeriya daga inda aka fara. To wannan abu ne mai dan tsawo. Dan masana sun furi da cewar tun lokacin ina jin gawan lokacin nan akwai wani banki a Lagos da ake ce Muslim Bank wanda ina ganin lokacin da Chief Obasumi Obolowo ya yi minister na finance a wannan lokacin ne yasa aka ruhe shi but a Najeriya yawanci akan dauko wannan tarifin daga nan. Amma dai gingina da kafawa da zauna da ginjinsa bakanar bankin musulunce a 1997 da wajen 7-9 a lokacin nan Habib Bank akai ta kokari akai ta fafatuka Allah ya ji kare da su taimakon irin mutane irin su Sheba Muhammad Gumi da sauransu. Suka akai ta kokarin wannan akwai lokacin chairman din bankin din Musa Bello ya bada goyen baya kwarai da gaske kuma na san lokacin mutane irin su Falalu Bello ko da yake ya bar lokacin wurin kamin abun ya kakkama duk sun bada gudunmuwar su kwarai da gaske mu kuma da muka shigo daga baya na shiga bankin a 1997 ana taddawa sun rubuta a takarda amma kuma lokacin nan ni kuma muka shiga na bada nawa gudunmuwar har aka kasance cewar ranar 14 ko 15 ina jin ga watan October na 1999 wato kusan shekara 16 da kwana uku kenan ko hudu ko biyar a yanzu a lokacin nan Habib Bank ta bude account na bude abun nan a nan Kaduna branch din su na Kaduna da Sokoto da Gusau da Ikoyi da Kano ina da wannan dan tuna da su abun nan aka suka bude kuma abu ne wanda aka ansa a lokacin zan yi tunawa ka san kamar Gusau an fito da shirin shari'a da sauransu an aishe shi sosai wanda ya kasance cewar wurare da yawa mun taka dan ina jin duk kasashen arewa din nan ni dai babu inda ban sa kafata ba state inda ban sa kafata ba kuma program da sauransu kuma tare jama'a alhamdulillah akwai wani inda zan yi tuna kuma wallahi kullum ina alfahari da shi na je Jalingo ranar Juma'a na yi sallar Juma'a bayan sallar Juma'a sai na yi ma liman magana liman ya ce duk kowa ya zauna da aka yi bayani wato yadda mutane suka fara kabbara da Allah sa albarka wallahi ban san sadda hawaye suka rika zuwa mani ba so ina fatanta ma dai cewa an anshe shi lokacin kuma ya kankama kuma a yanzu duk wanda zai gina saboda ko Central Bank akwai sadda bayan nayi wata tafiya shekara guda bani kasar nan na dawo na je Central Bank ina neman takardu rabin takardun kuma kusan takardun da aka kawo mani
fiye da kishi 70 ko 80 na takardun da aka kawo mana na a bani abin da ake ciki daga Habib Bank din aka suka zo Central Bank. So sai kawo kamar Central Bank ita ma tana alfahari da abin da Sabrib din ta kwara har ya kai wannan kuma abu ne wanda kamar yadda nake fadi a lokacin nan kusan mafi yawancin mutane da suka kawo ajiyar kudin su musulmai ne, amma yawancin mutanen da muka yi finance wato aka hada da su ta wannan yawancin su ba musulmai bane ba, so ya samu an karbuwa ga kusan dukkan mutane. Ranke din nasu masu kallon mu za su ji shin menene bambancin harka ajiya ta bangaren musulunci da sauran ajiya da aka sani ta yau da kullun a sauran bankunan da ba na musulunci ba ga sana. To kamar wannan bari in fadi ma menene bambancin kudi a idan banki ko kuma a idan tuwaco a wani hidimar musulunci da kudi a hidimar wannan ta yan jari hujja. Now akwai professorship economics da masu karatun banki da sauran su, kowa zai fadi ma nashi, amma abu guda ne wanda sirri ne wurin su kuma ko kuma rashin sani ne wurin su wanda ba su fadi. Kudi a wurin hannun bankunan waɗannan na riba su kamar su ne abun nan kamar abun nan me zace commodity wani haja ce wurin su. Saboda haka su abun da suke waɗannan bankunan mu je mu so kudi wurin waɗanda ke da kudin, mu kawo mu zo mu saida kudin wurin waɗanda ke neman kudi, ka gane. Amma technically amma yawanci za su ce maka a shi banki wai dan shiga tsakiya ne tsakanin mai shi da mara shi, a ba shi bane abinda banki ke yi. Banki shi ya so kudi ne ya zo ya saida, kuma idan ya so kudin nan hannun mutum ba zai saida ma kowa ba sai wanda yake da kudin sayan kudin. Ba wai zan baka kudi ba zai baka kudi bane dan takamar da zaka zo kai wani company ko da kamar cewa zaka taimaka ma jama'a ko ta zai saida ma kudi idan ya jinjina ya san cewa zaka iya sayan kudin nan kuma zaka maida mashi kudin shi da kudin shi. So wannan shine babban bambanci. Amma shi a musulunci abinda ake shine cewa su kudi hanya ce ta kasuwanci. Shi kudi a zaman shi na kudi shi ba wai kudi bane ba, ba wai haja bane ba. Abinda ake suke za su dauki kaddara ita ce abun magana. Wannan kaddara ita ce za a yi amfani da kudi a amshe ta. Idan kaddara ta tashi shine za a samu riba, in kaddara ta fadi a samu faduwa. Amma wannan kuma bangare na su yan jari hujja na interest, kaddara ba ita bace ba, kudin nan a kowane lokaci su ne magana, suke haihuwa, suke ta tashi, suke ta sayar. So idan ma kudin ka dauke su ka sanya kalkashin ka zai ka aro su ka sanya cikin asusu ka rufe ba abin da ya same su, a kullun suna nan suna karbar tunanin ka je ka shuka wannan ne ka shuka dawa ne ko na ai ka tsara dandana da tsiro ko to su ma haka suke. Amma kai wani irin alfanu ko kuma wani alfanu ke akwai ga harkar yin hada kudi ta bangaren wannan banki na musulunci? Bari mu bi abin mataki. Now idan ka lura da yadda muke magana haka, ita kaddara kamar yadda nake wadai ma ita ce arziki. Yanzu aljihun ka kila kana da naira 1000 ka ko naira 500 dinka, in ka dauko ta haka da ita da takardan abun nan dinnan carpet dinnan duk daya suke, sai dai kawai dan gwamnati ta ce wannan kudi ne. In gobe shugaban kasa ya miƙe ya ce Central Bank waɗannan kudin namu yanzu ku canza su, wannan da kake amfani da ita ta zama shirme. Amma kaddara kuma fa tana nan gurin ko an so kaddara ce tana amfani. So kaga babban bambanci kenan. Now alfano da babban shine cewar shi musulunci abinda ya shigo da shi shine cewar ba za ka samu karuwa ba ko riba ba sai an abugitta wannan sharadi na risk na abuna na kaddara haduwa ko kaddara wani abu ya shiga abuna din su. Therefore abunda yake magana sai dai da ni da kai mu hadu ka kawo kudin ka wato banki, ni kuma in kawo sanayyata da ilimina da karhina da tahiyata mu hada kudin nan mu yi wani kasuwanci da shi ko mu sai wata kaddara ko wani abuna mu ci riba sai mu raba riba, ka gane. Akasin abinda wancan yake magana, wancan abinda ba abinda ya dame ni, ni banki ne kudi zan saida ma kaje duk abinda za kai kaje kai da kudin nan, amma ranar kaza ka maido mana kudi na da uwar kudi kaza
kudi da ruwan kudi kaza kaga wata amma nace a ai akwai kaddara akwai faduwa akwai abun nan ka je ga kudi ka je abunda ka samu ka zo mu raba riba na daya kenan na biyu zai iya ce maka ni ba zan ba karancan kudi ba amma me kake so kai da kudin nan a kudin nan nake so zan sai mota ne a gida zan yi a to tunda mota kake so ni zan so maka mota in na so mota nan zan saida maka na so mota miliyan 1 amma ka zo kana saida ma motan nan miliyan 1,100 to kaga kudi ba su za su fadi ba wani tashin da kudi za su yi wannan kudin da aka saida ma suna nan tsaye miliyan 1,100 nan shi za ka biya akasin wancan kuma mota nike so to ba rancen kudi na ba karancen kudin miliyan guda interest rate kaza shike da duk kullun kudin suna ƙara haruwa suna har ƙarshen wani ƙarshen yazo ya ga wannan miliyan guda ta koma miliyan ma 5 ko 6 ka gani wanda wannan zai iya karya mutum musamman yawancin mutane kuma ina sha fadi mutanen da banki ya karya sun fi mutanen da banki ya daukaka wannan reality ne wannan shine duk wanda ya san yadda hudda banki take ya tsaya tsabe tunani ya tsaya tsabe gani mutanen da suka samu karaya arziki ta hanyar cuwacuwarsu da banki sun fi mutanen da suka samu arziki ba za ka samu arziki ba mai ba kuma ba za ka samu kudi ba a hanyar wannan bankin sai da ma idan kana da karhin da ka hi karhin a karya ka raka da mashaki in fashin ka ba da yake muna kokarin yin karin haske ga wannan harka ta hada-hada kudi da bangaren musulunci kuma sanin kowa ne cewa za a iya cewa Najeriya wannan al'amari bai kankama ba har sai ɗan wannan lokuta duk da yake ku ne wanda kuka fara wannan abin ta sanda aka fara maskalama za su ji wannan mataki ake yanzu na ci gaba a kokarin ganin wannan harka ta tsaya da kafafuwanta a kasan nan to alhamdulillah babban alfahari shine cewa mutane za su yi mamaki Charles Soludo shine governor na Central Bank kamin Sanusi shine ya fara shimfida guideline wato jadawali ne yadda za a fara bankin musulunci a da can nan ce ma Habib ta taho amma ba guideline Central Bank ta ansa amma babu wani abun da Central Bank ta rubuta ta ce ga yadda za ku yi shi Habib lokacin ita ke ba Central Bank hanyoyin cewar ga yadda muke so ga yadda za a yi sai ce to ku je ku amma cha soludu shi ya fara zaunawa ya ce kai ku zo mu rubuta guideline wato mu rubuta manhaja ta tahiyya menene yaya za mu yi abun nan now da yayin wannan shine babban muhimmin abun da mafi girma wanda aka yi a kasar nan wanda ya fara fiddo maganar ai bankin musulunci a kasar nan da bayan nan ne Sanusi ya shigo da Sanusi ya shigo aka ci gaba aka dan yi magyar abun kwaskwarima har ya kai cewar lokacin Sanusi an kafa Jaiz Bank har lokacin kuma akwai wadansu bankunan kasuwanci wadanda suka bude tagogi windows ake ce musu sun bude Stanbic wannan da Stanbic da Sterling na san sun bude wadannan now wannan wajen banki kenan amma hada-hada ta yi fadada hiye da wannan kamar company kamar insurer Nikon sune National Insurance Commission na Nigeria sune wadanda ke kula da hudodin insurer a Nigeria kamar yadda Central Bank ke kama da hudodin banki a Nigeria su ma sun fito da nasu tsarin yadda za a yi insurer a musulunci wanda ya kawo cewar har daga karshe an zo an samu insurer maida biyu wadanda a musulunci suke hudusu akwai Jaiz Insurance Jaiz Takaful akwai kuma Annur sannan kuma akwai wadansu irin su kamfanin Cornerstone akwai idaje akwai wadansu irin su ma sun bude wannan now akwai say capital market wato su kuma wadannan su ma su hada hannun jari su ma sun hiddo da guidelines su ma wato sun hiddo da manhaja hanya ta yadda za a yi wannan wanda zaka ga irin su Lotus Capital da sauransu su ba sun shiga ciki so alhamdulillah za mu iya cewa akwai hanyoyi da dama waɗanda aka hido da su kuma ake ta kokarin cewa a ga cewa mutane sun samu falala ta hanyar yadda za su yi abun nan ba tare da wannan illa ta riba ba a ciki kuma alhamdulillahi ko kwanan nan masu kallo da masu zala za su zace cewa ita kanta gwamnatin tarayya ta nemi jama'a masu son irin wannan abun su tara mata biliyan 100 akan abun da ake kira scope ta capital market
biliyan 100 kuma daga suka hiddo abin ina jin bai wuce ko kwana uku ko hudu bane suka bada kuma cikin wani lokacin an samu biliyan 100 ma har da wata biliyan 5 bisa biliyan 100 din wanda yake ya gwada cewa jama'a sun fahimta kuma sun anshi suka barba yes to da maraki da anan ina so kai mu masu kallon mu cikakken bayani akan wannan hada-hada ta su kudin nan da zamu ce ba duka ƴan Najeriya bane suka san abin da take ciki domin ganin su ma sun shigo sun amfana to su kuk abu ne mai sauki amma kuma mai sarkakkiya kadan yawanci mutane duk sun san abin da ake kira bond wato abin da ake ce ma kamar gwamnati ko abin nan company su ce za mu sai da hannun jari ko za mu sai da kaza now gwamnati ta kan sai da central bank su ce to mun sai da bond mun sai da muna neman miliyan kaza ku zo ku kawo kudin ku in muka abin nan mun sai kudin naku kudin muka sai a wurin ku bayan shekara guda ko za mu biya ku da kudin ruwa interest kamar kaza now haka ake a conventional now wannan ya kariya abubuwa kaidoji na musulunci da dama sai masana suka to yaya za a hito da shi a musulunci ka san na fadi maka can baya cewa shi musulunci abin da yake magana ba kudin yake magana ba yana magana kaddara saboda haka abin da aka hito da shi sai a ce okay ga kaddaran mu kaza muna san ku sai kaddaran nan in kun saye ta ku ba mu kudin kuma mu ko kuma mu anshe ta wurin ku mai amfani da ita a sunan taku ce amma za mu yi amfani da ita za mu biya ku lada amfani da ita a ƙarshe kuma in an gama amfani lokaci kaza za mu saye ta hannun ku ka fahimta misali kai ne ka je ka ga mutum Allah wannan mota ina son ta ka bani ita haya zan biya ka kaza duk wata amma kuma Allah bayan mun gama bayan shekara guda ina son ka sai da mini motar nan ai kaga ba cinikin kudi ku kai ba cinikin mota to haka kam haka su kuke yake lokacin da gwamnati ta tashi tace ni ina son in gyara hanyoyin kasan nan daga wuri kaza zuwa wuri kaza amma ba ni da kudi jama'a wa zai zo ya zo mu gyara waɗannan hanyoyin amma mu maimakon mu sanya kaza ana akwai abin da ake cewa toll gate wannan abin din mutane za su wuce hanya to idan da an yi haka sai a ce kudin duk da muka tattara a wannan toll gate din da ku da mu da muka gyara hanya kudin namu ne za mu raba to amma sai gwamnati ce a'a mun ma dauke ma jama'a wannan toll gate maimakon jama'a su biya toll gate mun dauke shi a cikin kamar ijara ka wato kamar rent mun anshe shi hannunku mu za mu biya kudin mutanen da ke amfani da hanye a madadin mutanen kuma daga ƙarshe za mu biya ku kudin hanyar nan ga daraja ta za mu biya ku shine gwamnati ta fito ta nemi abin da mai ake ce mashi biliyan 100 hannun jama'a domin ta gyara waɗansu hanyoyi abin nan so kaga ba wai kudi bane aka saya su jama'a yanzu su ne masu hanyoyin bangaren hanyoyin na jama'an ne so kuma su kowane yana da kwatankwacin kudin da ka sanya inda ganan zuwa can a kiyasce amma ba zuwa zaka kace ni ana daiman hanya ta bari lokaci yayi ne so amma this is wannan shine abunda inda su kuka ba wai yanzu misali me yafi na zamu mu misali kamar Abuja da ni da kai da sauran yawancin jama'a ai wurin kwana muhalli now sai gwamnati ta ce okay muna so za mu gina mahalli amma ba mu da kuɗi jama'a wa ke so ya investing akan gidaje ba wai kuɗi za mu kuɗi muke so mu renta hannunku ba a'a ku kawo kuɗi mu zo mu gina gidaje in mun gina gidaje a ce duk wani gida ya kama miliyan 2 za mu sai da shi kila miliyan 3 mun gina gidaje miliyan guda akan kaza a waɗannan abubuwan da aka riban nan da aka samu ita ce za a zo a kakkafa kalkasa ba mutane maimakon a ce kuɗi ne wai mu ba ku interest rate so kaga cewar akwai falala cewar kila abinda za mu ba ku ya fi ƙarfin ma interest rate din na biyu kuma ita gwamnati din nan ba za ta taɓa samun asarar kuɗin da ta ranto ba saboda ai ga ƙaddara ta gina da ita kuma ƙaddara nan kullum tashi za ta yi so rashin yawanci rashin kuma shine kuma abunda mutane ya kamata su fahimta ba mu da wani abunda yanzu muke ci ma mutu a ƙwarya mu especially abunda wannan gwamnati ta yanzu ta so ta sanya gaba kuma yake damunta irin cin hanci da nasawa da sacin kuɗin jama'a a lokacin da nazo na ranci kuɗi a sunan gwamnati
nace kudi ne na ranta kuma zan biya kudin nan da kudi zan iya sata a ciki kai kuma da karanta mini ba abin da ya dame ka idan kudin ka kake bi amma idan cewa ne mu zo kaddara ce kuma abin da zan biya ka ya danganta da darajar kaddara nan da kuma abin da kaddara nan za ta samu shi da Allah ka samu ido in sace kudin ka babu tunda ka san ga inda kudin ka san ga inda kudin ka to shi sanya ko kasashen waje muka je kasashen tura muka je da nan muka je muka je rancen kudin da gudu za a ba mu dan saboda ba abin da ya dame su mu kuma in muka zo walau abin nan walau da sannan sai mu sace kudi kake da bashakin fashinka ba a babu shakka wannan harka ce mai dimbin alfanu sai dai babban matsalar da ake samu musamman a nan Najeriya shine rashin fadakarwa da rashin fahimta da zamu iya cadin bin al'umman mu na fama da ita a wannan bangare a matsayin ku da masu walakin kokari kuke na ganin an fadakar da wayar da kan al'umma domin ganin sun fahimci wannan harka dan su ma su shigo a dama da su to dazun wurin gabatarwa yadda ka gabatar da ni ban abin ba amma ni ina da company na shine Islamic Banking and Finance Institute wato kamar abin da ce kamar consultancy ne ni nake dan ina bada training ina bada consultancy wadansu kamar yanzu ko wadansu banki ko kuma wasu insurance company ni na kirkiro su kamar yadda ni na kirkiro an da kalkashin Habib ni na kirkiro ta akwai kuma insurance company na musulunci takaful wanda ni suka kira suka ce da Allah zo kai mu wannan mu kai musu nagode amma da ka fadi gaskiya ne cewar fadakarwa ita ce babban abun da ke da raunin wannan abu yanzu kuma wannan shi ya sanya a office dina wata rana muka zauna ne wannan tunanin sai na ce okay ni bari in bada tawa gudun boy muka ce daga ina ya kamata mu fara bai taiwa ka ba kowa na abun da muka fahimta sai muka ce duk lokacin da ake magana Islamic Finance ko Islamic Banking muna magana da junan mu ne wato ina nihin musulmi ne ke tare musulmi ayi magana wanda ke kawo kace na ce a cikin kasar nan sai na ce to bari in tare yan jarida mu yi masu orientation wato mu basu masana abun nan annan Abuja muka fara muka zo muka tara yan jarida muka yi magana da NUJ wasu tara mu mutane muka basu training muka abun nan wallahi ina alfahari da cewar naji dadin wannan taron saboda akwai waɗanda suka taho da tunanin cewar bari mu zo ma mu kace da abun nan bari mu zo amma da aka yi bayanin babu mutum daya wanda ya yi mummuna tambaya ko mummuna fahimta ga abun kuma hiye da mutum 100 muka tara anan Abuja wannan ya jawo cewar muka wuce muka tafi Lagos muka yi irin shi kuma ka dawo wannan watan da ya wuce muka shiga Kano muka yi irin wannan gaba ɗaya ina jin mun tara hiye da mutum 500 ɗan jarida kuma muka yi wannan now wannan ina faɗi mamu ne amma kwata-kwata abun yana da rauni kasaurai waɗanda ke cin gadiya abun hiye da mu kamar su bankuna kamar su insurance takaful insurance company kamar su capital market su ya kamata su zo mu zauna mu hada karfi wuri guda mu hada kudi wuri guda mu zo mu yada abun nan ya shiga cikin kasar nan ka gane kuma mu hidda tunanin cewar ai mun to muna competition ba zai je ku muna gasa da juna ba lokacin gasa bai kawo ba yanzu lokacin hada kai ne a ci gudu tare a tsira tare idan muka zo a ce a'a ai abinda muke tallatarwa shine ainihin wannan hanya ta yin bucewa walau bankin ne walau insurance ne walau capital market ne gaba da ita muke saidawa dan in akai wannan aka samu fadakarwa sai ka zo kai mai banki ka saida bankin ka kai mai company takaful insurance ka zo ka saida naka kai mai kafa sai ka saida amma gaskiya ne kuma na ji dadin wannan tambayar naka kuma Allah ya sanya su abin muna kira ga su waɗannan manyan namu waɗanda ke da bankuna da kuma dumbin miliyoyin sai an samu fadakarwa sai jama'a sun sani sannan su ma za su samu abin da suke nema kake da gurguje saboda lokacin an fara daga mana hannu idan akai la'akari da halin da ake ciki wace kyakkyawar fata kake ma harkokin hada-hada kuɗi na musulunci a ƙasar nan a cikin jimla daya ina mai tunani kuma ina mai kwaran abun nan sanin cewar in Allah ya yarda idan mun kwantar da hankalin mu idan mun maida Najeriya kasa guda idan mun cire magana cewar wannan na musulmi ne wannan na abun nan cewar abun nan zai kai mu Najeriya mafita tun cikin matsalolin harkokin kudin da suke na sha fadi kuma ina kiran ga sauran yan Najeriya mo especially waɗanda suke kan abun nan kamar musulunci ba abun nan ba wai na musulmi bane ba kawai na kuwa da kuwa ne na sha bada misali lokacin da Chinese
restaurant dai su zasu zo su ce mun kafa kamfanin ci abinci na Chinese ai ba sun yi bane domin akwai Chinese a Nigeria sun yi ne domin ka je ka ji inda dadi ka ci in ba dadi kai tafiya ka so shi ma wannan haka yake ba wai na musulmi bane ba na kowa da kowa ne ka zo ka duba ka gani shi menene ainihin ribar da zaka samu ko menene falar da in kaji kana so ka ci gaba in kaji baka so ka bari kai ma musulmi in kaji baka so tafi je ka ci bera baka ba wanda zai dora ka dole yes to alhamdulillah da kai da ka ba mu lokacin ka muka tattauna da kai a wannan shiri da fata inda ma ta saki faruwa zaka saki dawowa wannan dake daga nan amma in Najeriya bayani muna godiya kwarai da gaske jama'a masu kallon shirin Turmin na yantar gidan talabijin ta yanti Hausa idan kuna tare da mu kun ji yadda bakon namu da zamu iya cewa babban mai ruwa da tsaki ne akan harkar hada-hada gudanar da harkokin ajiya ko kuma mu ce banki da ya shafi harkokin musulunci kuma shine shugaban cibiyar nan da ke gudanar da bincike da ma ƙara inganta hada-hada harkokin kasuwanci da ma ajiya da suka shafi addinin musulunci wato Alhaji Sani Aminu Dutsinma kun ji yadda muka tattauna da shi ya mana cikakken bayani akan asalin fara harkar hada-hada kuɗi da ta shafi addinin musulunci da kokarin da suka yi na gadan sun kafa wannan harka mai dimbin riba a ƙasar nan kuma ji yadda suka fara halin da ake ciki yanzu da kuma kyakkyawar fata da yake ma wannan tafiya da kuma yadda ya kira ga 'yan Najeriya da cewa harka ce da babu shakka akwai gagarumin riba a cikinta na kuma la'akari da yadda ya mana bayani filla-filla tare da ya mana sharhi akan dimbin alfanun da ke cikin wannan tafiya madadin shi bakon namu Alhaji Sani Aminu Dutsinma da yadda ya bata shirgin talabijin ta NTA Hausa lokacin shi muka tattauna da shi domin yi ma 'yan Najeriya cikakken bayani akan wannan harka hada-hada kuɗi ta musulunci da ni da jagoran cika muku shirin a wannan sati Umar Muhammad Karaci da sauran abokan aikina suka taimaka mani nake cewa ku tara wannan satin domin ganin mu dauke da wani sabon shirin ana nake cewa mu kasance lafiya ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa amin summa amin